saurara. Mutane suna rasa rayukansu ne fa. Kai ma ba za a kyale ka ba. Lokaci ne da za mu tashi tsaye, me duk abin da za mu yi don mu rayu. Idan kuma ba haka ba, da mu da ahalin duk ba za mu rayu. Sabon shiri na shekarar 2025 yake. Kan bala, ba taɓa ganin masifa irin wannan ba. A raye ko a mace? Wajibin ku ne ku yi biyayya fa. Ba gudu babu ja da ba. Babu wanda ya taɓa kalubalanta ta yanayi da tsawon awanni 24. Tabbas shi ne mummunar ajalinka, ka taho idan za ka iya. Kowa da sunan dage yake kira. Ba na gudu kuma ba a gudu. Tun da kai arba da ni sai ka mutu. Kai dage idan na zo sai ka mutu. Faɗa min inda kake na zo na same ka. Dage! Yana nan tafanin fara jima da ingantacciyar fassarar shahararren kamfanin. Kamfanin zamani da